rantse da Allah wanda raina ke hannun shi. Mutane ko wanda ya turo mu wata takarda na karanta na bi cewa in kai dangwala miliyan 1.200 kana da dala 30 in ban manta ba. Takarda abinda aka rubuta kenan. An kai dangwala so miliyan 2.5. Miliyan 2. Inda zaka zauna kai istighfari so miliyan 1 na rantse da Allah in ka roki Allah, Allah ka rufa min asiri kamun arziki wallahi sai ya ma. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم كي استغفاري سو مليان والله sai kai arziki. Sannan duk mutumin da ya rike waya yace ai mun hada da ambatan Allah astaghfirullah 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 wallahi Allah bai amsa ba. Man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirkuhu. Akwai ayoyi da dama, akwai hadisai, amma ina bayanin da Hausa saboda ban da lokaci, saƙon kawai nake so. Abu na